Barka da zuwa muradinmu TV. A yau mun zo muku da tambayar da ta kamata duk wani mai kallon shirin labari na Arewa 24 ya yi wa masu ruwa da tsaki na wannan shiri labari na kamar Nazifi Asnanik, Ibrahim Birniwa da kuma uwa uba Darakta Malam Aminusaira. Tambayar da ita ce, shin me yasa tufafin da maman Sumayya ta saka a shekara 20 da suka wuce su Sumayya take sakawa yanzu? Kai, lalle wannan atamfa mai kyau ce. To ko dai anko suka yi tun Sumayya na jaririya? Kai, a'a, da alama dai Sumayya ta gaji tufafin ne daga wurin maman tata. Shirin labari na ya zamo na ɗaya a cikin shirye-shiryen da Arewa 24 take kawowa sakamakon tarin mabiya da ya samu akan sauran shirye-shiryen nata kamar dadinkowa, kwanacasain, gidan badamasi da dai sauransu. Bayan shirin labari na ya zamo na ɗaya a dukkan shirye-shiryen da sauran tashoshin talabijin ke kawowa, shin ya ci gaba da kasancewa na ɗaya a sauran manhajoji kamar YouTube? Amsar ita ce a'a, domin sanin kowa ne babu wani shiri da ake bibiyarsa a YouTube kamar izzarso wanda tashar bakoritv take kawowa, inda a cikin sati biyu kacal tashar ta samu mabiya miliyan guda kan kashi ɗaya daga cikin kashe-kashen shirin izzarso da take saki duk ranar Lahadi. Shirin izzarso ya kasance na ɗaya a manhajar YouTube, yayin da shirin labari na ya kasance na ɗaya a manhajar talabijin. Wata tambaya anan ita ce, wane shiri ne mutane suka fi zancensa a lokacin hira? Izzarso ko labari na? Zaɓi ɗaya a ciki sannan ka yi mana comment da shi. Sannan kar ku manta ga wanda ba su yi mana subscribe ba, sai ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, muradinmu TV.